Na ɗaya dai majalisar zartarwa ta jihar Kano ta samu rahotanni daga wurare daban-daban, har akwai rahotanni daga wajen manyan malamai daban-daban da hukumomin tsaro. Saboda haka hukumomin tsaro suka sa kwamiti na musamman da zai bincika irin wa'annan abubuwan da irin wannan kalamai da shi Abdul Jabbar yake yi. Muka tattauna kuma muka ga cewa idan aka bari aka ci gaba da gudanar da irin wa'annan kalamai za su iya kawo tarzoma da tashin hankali na addini a jihar Kano. Saboda haka majalisar zartarwa ta jihar Kano ta yanke shawara cewa na daidai inda yake wa'azi da masallacin da yake filin mushe, gwamnati ta ba da umarni cewa hukumomin tsaro su je su rufe da gaggawa, sannan ba za a bar shi ya gudanar da wa'azi ko huɗuba a ko'ina a faɗin jihar Kano ba. Sannan ta shawarce shi da kakkausan murya cewa ya guji irin wa'annan kalamai saboda za su iya kawo tashin hankali. Kun zauna da shi ne kun ji ta bakin shi akan waɗannan zarge-zarge? Hukumomin tsaro sun zauna da shi. An samu rahoto daga wurare daban-daban. Da aka zauna da shi an fahimci cewa kalaman nashi ba shakka za su iya kawo tunziri? Kwarai kuwa, kalaman nasa suna nan a YouTube, kafafen sadarwa na zamani na zumunta da ake magana social media. Idan har za ka bi kalaman ai za ka ga cewa kalamai ne da za su iya kawo hanzari da tashin hankali. Ba ka ganin ƙila wasu za su iya zargin ku da tauye haƙƙin addini? Ai ba wanda ya ce kada ya addininsa. Akwai dama kamar yadda ka sani, shi yasa aka ce in za ka je kai addinin ka yi, amma kalaman da za su kawo tashin hankali da tarzoma na addini ai ba za a bar kowa ya gudanar da shi ba, amma ba za a hana kowa ya je ya addininsa ba. Wasu suna ganin kamar dama akwai wata a ƙasa tsakaninsa da gwamnatin Kano. Ake ganin kamar wannan mataki na da alaƙa da siyasa. Me za ka ce akan haka? Gaskiya kada mu sa siyasa a wannan harkar. Su kansu 'yan sauran jam'iyyu ba ma 'yan kwankwasiya ba, na tabbatar da cewa ba za su goyi da bayan irin kalaman da wa'azin da ake yi ba. Na tabbatar ba za su goyi da bayan haka ba. Idan ko za su goyi da bayan haka to kaga sai su fito su faɗa cewa suna goyon bayan. Wannan ba magana ba ce ta siyasa, magana ce ta tsaro, magana ce ta zaman lafiya. Dakatarwa ce ta ɗan wani lokaci ko an dakatar da shi dindindin har abada? Ana cikakken bincike. Lokacin da jami'an tsaro suka gama bincike suka gabatar da rahotonsu, to kaga anan gwamnati za ta tsaya duba ta gani ya kamata a yi. Kamar yadda ka faɗa akwai shafukan sada zumunta da yake amfani da su wajen yin wa'azinsa. An dakatar da shi daga wa'azi a masallaci ne koko har waɗannan shafuka na sada zumunta waɗanda ba ku da iko da su? Ko da ba mu da iko da su, mun ba su cikakken shawara, kuma gwamnati tana nan tana duba hanyoyin da ya kamata ta ɗauka domin a hana yaɗa irin wa'annan wa'azi da shi Abdul Jabbar yake gabatarwa. Amma a nan jihar Kano kamar yadda aka sani an hana kuma ba za a bari ba.